To fa wata sabuwa karin farko da Adam Ezango ya wallafa wani bidiyo da ya magana akan auren Ummi Rahab da kuma Lilin Baba. Kamar yadda ake ci gaba da shirye-shiryen shahararren bikin da za a sha a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a wannan Asabar mai zuwa, wato 18 ga wannan wata da muke ciki na shekara ta 2022, wato auren Lilin Baba da kuma Ummi Rahab, inda ake ta yada raɗe-raɗe cewa Adam Ezango ne ya ɗauki nauyin yada waɗannan bidiyos da ake yadawa na baka, wato na Ummi Rahab, domin a fasa aurenta Lilin Baba. A kwanakin baya dai an samu matsala tsakanin Adam Ezango da kuma Ummi Rahab, inda har aka taho ana tone-tone. A karon dai Adam Ezango maganar da ya kawai shi ya ce gare shi, kuma makwayin ya ɗauke ta, ba wata magana da zai ƙara yi a kai, inda abin ya ɗau zafi saboda an daɗe ana tattauna wannan magana a masana'antar ta Kannywood, inda har abin ya kai ga tone-tone tsakanin juna. Kuma a yanzu da ake shirye-shiryen auren Lilin Baba da kuma Ummi Rahab, ana ta yaɗa raɗe-raɗen cewa Adam Ezango shi ne ya ɗauki nauyin yaɗa wannan bidiyon baza na Ummi Rahab domin a fasa auren. To yau dai tura ta kai bango, domin Adam Ezango ya fito ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda ya yi cikakken bayani a kan lamarin. Mai kallonmu a daidai wannan lokaci, domin kallon wannan bidiyo da Adam Ezango ya yi wannan magana, muna so ka dakata ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe. Amma kuma kafin nan, muna so ka dakata ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin sake kasancewa da bidiyo ɗin masu amfani a kodayaushe da zaran mun ɗaura. A kuma danna muna alamar like a kan wannan bidiyo namu. Ga dai bidiyon da kuma cikakken rahoto. Ana ci gaba da bikin auren Lilin Baba da kuma Ummi Rahab, wanda za a gudanar a wannan Asabar mai zuwa, wato 18 ga wannan wata da muke ciki don cikin wannan shekara ta 2022. Sai kuma a 'yan satunan nan ana yaɗa wani bidiyon baka na Ummi Rahab, inda aka ɗauke ta a kan gado tana wasa daga ita CAT t-shirt ba kaya a jikinta, gaba ɗaya jikinta a fili. To sai dai wasu waɗanda ba su tantance ba, kuma ba su san yadda al'amari yake ba, suna yaɗa cewa Adam Ezango ne ya ɗauki nauyin yaɗa wannan bidiyo saboda a fasa auren Ummi Rahab da Lilin Baba, duba da matsalar da suka samu da ita Ummi Rahab ɗin a kwanakin baya. To yau Adam Ezango ya yi magana a kai. Cikin bidiyon da Adam Ezango ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na TikTok da kuma Instagram, ya yi bayani na akan cewa shi duk wata magana da za a yi alhaki ne ake ɗauka, kuma yanda ya ɗauki wannan aure kamar zai yanki ƴarsa ta cikinsa, haka ya ɗauki auren wato Ummi Rahab da kuma Lilin Baba. Kuma ko babu komai, Lilin Baba aboki ne, kuma shi a matsayin abokai ya ɗauka, ba wai a matsayin wai wani maƙi ko kuma abin ƙi ba. To sai dai ba mu samu damar raɗo muku wannan bidiyo ba, saboda wajen editing ya ba mu matsala, amma dai ga hotuna za mu saka muku. Ku dai ku yi subscribing ɗin wannan tasha tamu, domin kasancewa da wannan bidiyo idan mun ɗaura shi an jima, kuma a danna ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like. Mun gode.